Alhaji Kabiru me yake faruwa ne? Na san mutane da yawa sun daɗe ba sa ganin ka harkoki irin waɗannan. Shin ritaya kai ne ko kuma ka ɗan ja da baya ne ka ɗan irin abin da ake cewa ja da bayan rago za ka sake dawowa? To aka ce ba wai ja da bayan rago ake cewa, ja da baya ga rago. Wato gaskiyar lamari kullum kana yin abu ne kana auna yaya yake. Ina koyarwa, malamin makaranta ne, kuma haka na saba, haka mai gidanmu na tashi na ga yana yi. To ganin malamin makaranta ne ni, amma ina da lokacin da zan je in yi wannan harka ce mai cin lokaci, amma ina jin ina da saƙon da zan isar. To me sai ne amfani da wannan dama. To yanzu abubuwan suna ɗan canzawa, ana yin fina-finan ba a yi ba. Mafiya yawa ana yin fina-finai ne da yaren Hausa, amma ba fina-finan Hausawa ba. To da haka sai na ga aiki na wannan kar in bashi kuma abubuwa su lalace, sai na haƙura nake hutawa. In an zo sai na ce ban da lokaci ko ina wani abu ko ba zan samu